muƙaddasin sunan ka rabbana Allah wahidu, ba ni dama zan yabo gurin Fadima Asad, wanda babu kamar da sidiya ya ga Muhammadu, na yi zara ma'asumi ya yabanki na zuma azzama. Na Fadima garkuwar halittu zinariya na rabbana yi salatuka gun sada hamu bajali, wanda shi ka kira kake yabo sannan makam sa sahabbai jalla khaliki har ma ahal har sharifan Fadima suke kai ma a can sama. Na Fadima garkuwar halittu zinariya na sallama a gare ki umma hanasilar duni, wanda santa nake ta yi ta tsaga min zuci, ita ce na rika nake mabaiti na biya ki bani abin nan da ke fitowa daga ke umma. Auliya usuna cikin yabo na yi musu magiya, shi hana tijjani mai gidan yan tijjaniya, kaulayi barhama ka zamo malfar duniya, arifi masanin abin da ke can a basu ni'ima. Na Fadima garkuwar halittu zinariya na ko kwa tsira shehu Jafari shehu kai na sani, ko halaka na riga da na bi makurar za Muhammad Jafar na shehu ya ushi na ke tuni, ya aba mi fita kai kashafi na yabanta ma. Na Fadima garkuwar halittu zinariya na rinnan da yake fita a Allah ne mu dal sama, azima siddiqi ya cikar ibadu ke sam, silar samun arzikin duniya na ma'azzam, na sani ke gaibu ce waliya ke ce sama. Hikayar na Fadima halittu ba su san shi ba, ina san zinariya daren da ruhi ke zaba, fita ta a cikin kisali masu da zan yaba, fifiko na gungune sarki Allah ya girmama. Na Fadima garkuwar halittu zinariya na kaji wanda ta zo su bar da hace baburan shi, yayin da sidi ya zo ta zo su dika na kulli, rabu ma ya yi bishara da zuwan aliya, shi ya ce na za ta zo mafi girma salima. Na Fadima garkuwar halittu zinariya na a 'ya'yanta Khadijatu sirrin da Muhammadi, batula ce kan gaba a 'ya'ya bisa sai, Jibril ya zo da zancen zuwanta a hadina, na ta zo gaibu ce tunani na Fadima. Sai da na Khadijatu ta shiga wani yanayi, da ta je zance ga annabi na haka za a yi, Fadima in ta zo gare ki ai ba wani laulayi, cikin samun Fadima bai daga ba al'umma. Na Fadima garkuwar halittu zinariya na sanda na ta zo da suddaja ne ta zoko, ta daga hannunta ma cikin ladabi yanku, ku gane girmanta na makaki sarkinku, tun azal na rike ki a zuciya ta na girmama. Na Fadima garkuwar halittu zinariya na rabu ma na ji da ke na sirrin annabi, shi yake bance ki ya bai wa daha ba aibi, salima sa'a kike zubawa fa kalbi, umun salma nake nufi sirrin na Khadija ma. Na Fadima garkuwar halittu zinariya na matagun alhaidara da shi ke raba jijiya, shi yake raba kafurai, jarumi ne bai da zaki
yaƙi yake yi shi bai gajiya, jiki na yi karko garai jalla shi ya yi bashi ma. Na sani siffar kiɗa hanina na makarda, har ya ce jijiya kike ummuna alima, ga ki tsoka da jinin gurin annabi salim, ko anan ka san batulu ce a tajallin sama. Na fada magarkuwar halittu zinariya na san ku ya zamto farilla ga dukkan kaunin mawulaya, ke kike raba wa shi wannan duka, har mukamai za ka gane umma take ba su ma, in ka ga an girmama da Fatima ne al'umma. Na fada magarkuwar halittu zinariya na batulu ki yarje ki min su tamfi ki masu miya, na dinga zubo baituka gurin ki saddiki, ki ce min zo nan ka zauna shayaban shamsiya, na yarda da ƙaunar da kake yi wa annabi ma. Wilaya kika zo da shi batula silar arziki, da kaganta sirri take ina a dan kaliki, salawatullah alaiki na mabudin duk arziki, risala a gidan kudi na aka yi shi ma. Na fada magarkuwar halittu zinariya na sannan na uwa birin sharifai aina uni, uwa gun Hassan wal Husaini ai ummun sini, tarrake ki da damini na haddata baitin kini, sahibiddin naki ne da ke san ki mukarrama. Na fada magarkuwar halittu zinariya na cikin baitin naki salima safa mukundimi, dan na ne zan dakata da baitin da na kankame, umma karfa ki ce na dakata fa da baitin kini, tausayin aljanna ce ikama na salima. Isarsa Sharifu Rabi'u dan Usmani ne, kai mana da abin da ya tahudu mun shi ne, shi yana ƙaunar mu ne, sirri a gurin mu ne, shi Sharifi Rabi'u halimi gaba tuluma. Na fada magarkuwar halittu zinariya na rabbana alkaliki, ka tsarkake duk zuciya, ka saita mana harshika a yau da abu na mun gaya, baitukanta muke ta yi a koyaushe mu dan biya, dan isar sanada badan yaban da yake matama. Na fada magarkuwar halittu